Mai girma shugaban kasa Bello Turji, shugaban kasar Najeriya, muna maka barka da sallah da fatar kayan sallah cikin koshin lafiya. Yawwa, da Allah mu ne dai mutanen Shinkahi, muna da ƴan uwa muna da kowa da kowa. Ka ce akwai sani ku da ta zo cikin gari mun yanke ta. To babu damuwa mai girma Bello Turji. Honorable shugaban kasar Najeriya, da Allah a taimaka a yi hankuri, za mu sai ko guda 10 ne mu turo. Kakkara mu. Allah mu dai a yi hankuri a kyale mutanen Shinkahi dan Allah. Mu bi abin da za mu ci. Kakanninmu da tsayayen mu suna nan cikin wallahi. Muna godiya shugaban kasa Bello Turji. Na san diyar kace haka za a yi. To, salamu alaikum al'umman duniya. Naku ne Muhammadu Bello. Wannan aka ce mashi Bello Turji, amma ni Muhammadu Bello ne ba Bello Turji ne ba. Dan Allah zan roƙi wata alfarma wurin al'umman duniya gaba ɗaya, musulmai da Kirista, ina roƙo dan Allah bidiyon nan in an gan shi a man target Bello Turji, a tuttura bidiyon nan sai ya je kunnen Bello Turji. Saboda akwai waɗansu maganganu wanda nake ganin masu mahimmanci zan faɗa a gare shi, a gare al'umman duniya gaba ɗaya. Da farko Muhammadu Bello Turji aka ce maka ko ga ka da suna mai kyau, amma ka ɓata sunan ta hanyar abubuwan da kake aikatawa a duniya. A farko muna fatan Allah ya shirye ka, in kai mai shiriwa ne, Allah ya shiri duk wasu ire-irenka masu aikata wa'innan munanan ayyuka da munanan tunani da munanan dabaru a arewacin Najeriya. Abunda ya sa na zaɓi in yi bidiyo a kanka Bello Turji, don kai kana daga cikin 'yan ta'addan da suka addabi arewacin Najeriya. A cikin 'yan ta'addan ma kai ne wanda sunanka ya fifita ya zaga duniya, wanda kowa in zai yi magana a kanka yake magana. In komai ya faru kuma da mutanen gari da na daji da Hausawa da Kirista, kai ne sunanka za a kira. Shi yasa ni ma zan yi bidiyon nan a kanka ne da sauran 'yan ta'adda ire-irenka wanda suka hana mu zaman lafiya a arewacin Najeriya, suka hana 'yan uwanmu musulmi, suka hana 'yan uwanmu Fulani wadda suke cikin daji. Ba ku bar Hausawan da suke cikin gari ba, ba ku bar Fulani 'yan uwanku da suke cikin daji ba. Da farko ina kira, ina ja maka kunne, wallahi ka ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maka ba. Duk wani ɗan ta'adda ire-irenka ina kiran shi, ina ja mashi kunne, da wanda yake arewacin Najeriya da wanda yake wata ƙasa duka, ina kiran ku ji tsoron Allah tun lokaci bai ƙure maku ba. Ku yi ƙoƙari ku tuba, ku daina ayyukan da kuke yi na kashe mutane ba gairan ba dalili, na sate mutane ba gairan ba dalili. Saboda mu za mu ce ba gairan ne ba dalili. Saboda so da yawa kuna fita ku faɗa wai ɗaukan fansa kuke yi. To mu akwai ta inda ya sa ba mu yarda ɗaukan fansa kuke yi ba, saboda ta wane fanni. Ɗaukan fansa da zai yiwu ku je ku kashe mutanen da suka kashe ku ne kawai, ko suka kashe maku iyaye, ko suka kashe maku ƴan uwa. Amma bayan da za a yi ka je ka ɗauki mutum ka ajiye shi cikin daji, ka ce sai an kawo maka miliyon kaza tukun ka sake shi. Wani in an kawo ka sake shi, wani ma ko an kawo kuɗi ku kashe shi. Hakan ɗaukan fansan yake. Bayan haka ƴan uwanmu Fulani ma masu arziki wanda kuke tare da su a wurin ba ku bar su ba. Su ɗin ma ku ɗauka su, ku kashe su, ku aza masu kuɗi su biya. Wasu in sun biya ku sake su, wasu ko sun biya ku kashe su. To su me suka maku? Saboda wannan dalilin ne ya sa bara mu yarda da faɗin da kuke fitowa ku ce wai ai an sa ku ta'addancin nan ne, an tilasta ku ne saboda an riga da an maku. Bara mu yarda da wannan ba. Ba mu tare da ku, ba mu tare da abun da kuke aikatawa. Kuma Fulanin duniya da al'umman duniya gaba ɗaya suna Allah wadirai da abun da kuke aikatawa a arewacin Najeriya nan.
wallahi ko duk wani mutumin kirki zai Allah wadare da abun da kuke aikatawa. Wallahi ba ma jin daɗi, kun baƙanta mu Fulani a duniya, kun baƙanta mu, an san kowane yare akwai ɗan ta'adda, amma kun sa sunanmu ya fita ya zama number 1 a Najeriya ko ma in ce a Afirka gaba ɗaya. Kowa mu yake zagi, bayan ta'addanshin nan an san kowa yana yi, kuma ba wanda suka jawo mana zagin nan sai ku, sai kai Bello Turji, sai 'yan ta'adda ire-irenka da suke sauran ƙasashe daban-daban da duk inda ake aikata wa'innan munanan abubuwa. Saboda haka muna Allah wadare da abun da kuke aikatawa. Bayan haka kuna ce 'yan sa kai suna kashe ku ko 'yan banga suna kashe ku. To ni fa a wajena ni Muhammadu Bello da kai Bello Turji da wani ɗan ta'adda ire-irenka da 'yan sa kai ɗin da 'yan banga dukanku na ɗauke ku ɗaya ne. Tunda manufofinku guda ɗaya ne, ba abun da ya bambanta manufofinku. Ɗan banga zai tashi ya je ya kama bafulatanin da ya san inda 'yan ta'adda yake fa, ya san inda Bello Turji yake, ya san inda wani ɗan ta'adda wanda ma ba Bello Turji yake ba, bai je ya kashe shi ba. In ya tashi sai ya je ya kashe bafulatanin da bai ci ba bai sha ba, yana zaune tare da iyalansa da iyayensa da dabbobinsa, yana neman abincin da zai ci ya sha. Ɗan banga in ka tashi sai ka je ka kashe wannan bafulatani. Kai ma ɗan ƙato da gora in ka tashi ka san inda Bello Turji yake, ka san wani ɗan ta'adda duk inda yake, tunda wannan state ɗin da kuke duka ku masanan wurin ne, duka tsakaninku ne, kuma shi yasa duk abun da zai faru kun san junanku. Amma bara ku je ma Bello Turji ko wani ɗan ta'adda ba, sai ku je ku faɗa ma gidajen da basu ci ba basu sha ba, ku yi ta kashe su don ku ƙara yawan 'yan ta'addan. Shi yasa ni da ku da Bello Turjin da yake ikirari ku kuke kashe su da ire-iren su Bello Turji masu fitowa su ce ai an kashe masu iyaye da mene-mene, ba mu ƙi ba ko kun je kun kashe masu iyaye. Ba mu ƙi ba, amma da ku da su duka manufofinku ɗaya ne. Shi yasa wallahi da ku da su Bello Turji duka ina kiran ku a cikin bidiyon nan, ku yi ƙoƙari ku tuba, ku tsaya, ku haɗa kai, ku so ƙasan da kuke ciki ita ne Najeriya. Ku so al'umman da suke cikin Najeriya, ko da kai Kiristan ne, ko da kai Fulatani ne, ko da kai musulmi ne, wallahi wallahi mafita ɗaya ne. Dukkanmu mu tashi mu so junanmu, mu so ƙasanmu, don shine zai kawo mana ci gaba a Najeriya, shine zai sa ƙasanmu ta zauna lafiya. Bafulatani duk inda yake ya je ya yi kiwon shi cikin ƙoshin lafiya, ya yi kiwon shi cikin kwanciyar hankali, ya dawo ya kwana gidan shi cikin kwanciyar hankali. Kai ma mutumin gari shine zai sa ka je duk inda za ka je kasuwancinka, ka je ka yi kasuwancinka lafiya, ka dawo cikin iyalanka ka kwana da su lafiya. In noma ne za ka fita daji ka je ka yi nomanka lafiya, ka dawo gidanka lafiya, ka kwana lafiya. Bayan wannan ba wani abun da zai kawo mana zaman lafiya. Amma ku Bello Turji kun tashi kuna wani ƙarya, 'yan banga suna kashe ku, suna kashe maku 'yan uwa, shi yasa kuke haka. Ba mu yarda da wannan ba, ƙarya ne, na sake maimaitawa. Da shi ne kaɗai bara ku ɗauki Fulani ɗan uwanku ba, bara ku je ku kashe Fulani ɗan uwanku ba. Ku ji tsoron Allah ku daina, kuma 'yan banga masu je su kashe Fulanin da basu ji ba basu gani ba, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku dawo ku daina abun da kuke yi don muradin kanku. Ku so 'yan Najeriya 'yan uwanku. Ku so 'yan Najeriya ɗan uwanku, don ɗan Najeriya duka ɗan Najeriya ne. Musulmi kuma duka musulmi ne. Kiristen ma Kiristen ne, amma da mu da Kiristoti duka, tunda Allah ya haɗa mu a ƙasa ɗaya, dole Allah ne ya so ya haɗa mu, mu zauna tare, mu rayu tare kuma a ƙasa ɗaya. Ku daina kawo mana wani bambancin haƙida ko bambancin addini ko wani wane ne ya ja in aikata wani abu kaza. Ƙarya ne, duka kuna aikata abubuwan nan don muradin kanku ne, don ku hana mutane zaman lafiya, ku hana mutane neman abun da za su ci su sha. Saboda haka ku ji tsoron Allah tun lokaci bai kure maku ba. Ina fatan Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a duniya gaba ɗaya da kuma Najeriya gaba ɗaya.